ko baka da iko sai ka yi sallah, ko baka da lafiya sai ka yi sallah, ko ana yaƙi sai an yi sallah. Shi yasa akwai salatu ahlul a'zar, salatul musafir, salatul marid da salatul khawfi. Allah bai zai ɗauke maka sallah mutuka kana cikin ranka. Za ka yi sallah ana yaƙi, za ka yi sallah baka da lafiya, za ka yi sallah kana halin tafiya, sai dai kawai an yi maka naƙasul kammiya da naƙasul kaifiya. An rage yawan sallar, an kuma rage siffar yadda za a yi sallar. Yanzu mara lafiya sai aka ce sallah a tsaye, sai ya ji ka ina jiri, aka ce ka jingina, wannan sharaɗin tsayuwa ya faɗi, sai ka jingina. Sai ka ji duk da jinginan ma ina jiri, sai aka ce to tsayuwar rukuni ce a sallah amma ta faɗi, zauna. Da ka zauna ɗin ma sai ka ji kai, aka ce ka zauna ɗin ma jingina, ka jingina ma ka ji kai